san ba kamar Ahmad Ahmad Ali. Ina san ba kamar Ahmad Ahmad Ali. Kai ka san ba kamar Ahmad Ahmad Ali. Mun san ba kamar Ahmad Ahmad Ali. Mai nema da gaske dai samu, ku fito yau mu mika kukanmu. Allah kara a duba halinmu, ai mana dan isar iyayenmu. Mai sama karka bari mu fada rudin zamani. Kai tsira ga sayyidil kauni, kai tsira ga sayyidil kauni, kai aminci ga sayyidil kauni, kai aminci ga sayyidil kauni. Isa ahali sahabu su ne tsira a zamani. Kai ka san ba kamar Ahmad Ahmad Ali. Mun san ba kamar Ahmad Ahmad Ali. Ummul khair san ki san Allah, ummul khair bin ki bin Allah. Umma fadinki ne fadin Allah, umma yabanki ne yaban Allah. Fadima sanki ne haƙiƙar tsira a zamani. Shehu Tijjani dai karimi ne, ko makiyinsa ya sani shi ne. Barhama lazumin rijalai ne, ga wasu abin kiran halittu ne. Ba ni guri in gaida guri matukar mumini. Tashi an daina, duk mu je mu fada a Madina, mu gaishe da da agunana, wanda ya zarta duk kwatantena. Ahmadiyar wasan ka ne sirrin wanga zamani. Na san ba kamar Ahmad Ahmad Ali. Ina san ba kamar Ahmad Ahmad Ali. Salamu alaika ya banu Zahra, salamu alaika ya banu Zahra, salamu alaika ya banu Zahra, salamu alaika ya banu Zahra. Sheka amsa sallamar soyayyar ka sa'adani. Ahmadiyar ruwa kai guda ɗaya ne, a ce ga na biyun kashe yi kariya ne. Duk wani mai isa muridi ne, ku kuka ba su sheyi mun gane. Sheyi fitar ka ce ta sadu suka kunta rawani. Kai ka san ba kamar Ahmad Ahmad Ali. Mun san ba kamar Ahmad Ahmad Ali. Ni in ga mai isa cikin alam, wanda ya kai ka shehu yau. Kai aka bai wa Sayyidi Hashim, ka wuce duk tafakurin alam.
ba masanin kashe yi ka girmi tafakkuri tuni. Kai da ya ba kamar ka an kare, wanda ya so kashe ya more. Tafiya babu san kana ture, tunda ka bani shayi zan jure. Amadu dan isar ka kai mun sutura a zamani. A cikin zuciya akwai ciwo, wacce ta sani yau nake yawo. Tun karami nake ta yin kiwo, haka muka girma ni da shi ciwon. Amadu ka sani ina son ka fili da baɗini. Har abada a cikinka na yi jazba, kibiyar san kaɗin da ka harba ta taki kauna har da ni abba. Amadu so yana azabtar da karyaka da ni. Ka san ba kamar Amadu, kamar Amadu Ali. Na rasa ma ina nake ni kan, babu abin da za na ce ni kan. Hidimar ma da yawa ake ni kan, an tafi an bar ni na ga hakan. Shai ka san halin da abba yake ciki tintini. Sheyi idan ka ji na an ji ni, sheyi idan ka ja na an ja ni, sheyi idan ka kai na an kai ni, sheyi idan ka ba na an ba ni, sheyi idan ka so na ba mai kina a zamani. Ka san ba kamar Amadu, kamar Amadu Ali. Na yi tawassuli da matanka, na yi tawassuli da 'ya'yanka, na yi tawassuli jikokinka, na yi tawassuli taɓa kunnanka. Amadu dan irin tarbiyyar da ka ba su tintini. Isar sahabbanka, Ahmadu dan isar sahabbanka, dan mai Fadima habibinka, dan mai Fadima habibinka, dan abban zaituna shehi